makarantarmu tirƙaci in ji hausawa sukan ce daga shi mafarin ta haya kai kace na ce sha bamban makarantarmu ta kwagiya fada makarantarmu woho ho makarantarmu fim ne mai dogon zango wanda za a dinga kawo muku ta kwagiya wanda kake biya bashi lafiya me yasa kuka ya kamata a cikin sai a cikin saurare ni tun asu nake ta kiran ki soyayya makarantarmu mata da dama suna bina amma akan ki nayi banza da su haka kai kace na ce sha bamban makarantarmu woho ho makarantarmu dama ga banza rikici ta kwagiya ya fi ka mutunci ya fi ka ilimi ya fi ka komai a rayuwa kawai ka so ka ita damuwa fim ne mai ɗauke da abin al'ajabi rikici ta kwagiya fada makarantarmu kai kace na ce sha bamban makarantar wogo ho fim ne dogon zango wanda za a dinga kawo muku a ƙarshen mako a YouTube channel nam Ekande TV.